maraba. Ni auren kirki bukata yaudara kuma ban iya ba. San kyare na yayi nisa ni farshin ki ba zan jure ba. Na ji karatun so da kauna kai ne wanda kake biyawa. Umarnin ka nake bukata yadda ka ce kai haka zan yi. Kallon so ake yi, kallon soyayya ake yi. Wanda so ka kawai ka so shi kar da ka bar shi yau bala'i. Da ke na fara, da ke zan kare a cikin soyayya.